idan aka ma auren ta da kake ko in kashe shi ko kuma ya kashe ni. Don babanta ya ce in ta mutu dai abba za a yi auren ba, amma duk abin da za ta yi za a auren da ita. Nan ta faɗa min har ta yi yunkuri dan ita har gishirin lalle ta sha dan ɗaya ta mutu bata mutu ba. Sai na ce subhanallahi. To irin na wurin sai na ce to yanzu ya za a yi in kira babanki, sai ta nuna tsoro cewa to ita dai wallahi sai dai daga nan ta ƙara gaba. Sai na ce to baba ka za a kira babanki ba, amma ni zan yi kokari in je in haɗa ki da hukumar da za ta ɓatan maki yancinki, insha Allah za su maki tsayi, kuma dokokiya ta mahaifinki da sauransu za a nuna mashi illa abu, kuma insha Allah in dai mun je wannan kungiya ba za a maki shi ba. Shi ne muka yi kokari na ce to bari in kawo ta human right, saboda na san su ne uwayenmu kuma su ne insha Allah za su mata tsayi su taimaka mata. Dukkan wata ɗiyar da ta faɗo nan kan auren dole suna wannan aure babu shi, don ba za mu yadda ba. Ba za mu yi ɗayan mutane ba, ko ɗiyanmu ba ɗiyan ku za mu ce ba, ɗiyanmu ta shiga bariki ta zama ɗan duniya bai yi ba. Duk ko irin jidalin da za mu yi da mutane don yare mutum ɗan mutum ta zo nan wannan ofisin, wallahi ba za mu yadda auren dole ba. Za mu yi tsaye mu kai ruwa ta kowace hanya mu kare 'yancin ka, mu kare 'yancin ta, mu kare 'yancin society. Don da yare ta shiga bariki a ƙashi kenan harka ta lalace. Kaga an rasa ta. Kai ka rasa wani ya rasa, in ta dawo baya ma sai ta zama gidan matsala. A kamar yadda kuke gani wannan wata karamar yarinya ce da bata wuce shekara 15 ba zuwa 16, a wacce ta gudo daga wani ƙauye da aka ce ma Jangeru a Shinkafin jihar Zamfara, wance ta tattaki akan cewa za a mata auren dole, inda hakan yasa a faɗi tashi ta kwanan tashi nan misali, duk da yake ta ce ta ɗauko kuɗin mahaifiyanta naira kusan 30,000 ko wanda da su ne ta samu tana guzuri tana don gudun kaucewa abinda zai je ya dawo. A cikin ikon Allah ta faɗo a cikin garin Gusau, wacce wata boyar Allah a cikin wata ƙungiya ta ceton mara galihu da sauransu da hasu ta ganta tana kuka a wani wuri, wanda ta ɗauko ta kawo ta kai ta gidanta, ta masa wanka, ta ba ta abinci, ta ba ta cikakken kulawa, daga ƙarshe kuma ta kawo ta a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara, wanda za ku ji cikakken bayani daga ita yarinyar da kuma matar da ta tsinto ta aka zo wannan bagiran. Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam human rights. A gabatar da cikakken sunanki. Sunana Khadija. Daga ina? Daga Jangeru. A shekarar kina? Zan kai 17. Ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam. Me ke tare da ke? A dalila an ce za a yi ma auren dole. Kamar ya auren dole? Auren dole. A shi wanda an ka haɗa ku da shi a dama can ba ki san shi? Tun bayan na nuna wani san shi. Na'am. Amma sai suka ce sai sun yi ma. Na'am. Ni kuma shi yasa ne yanke kunciya in gudu in bakar. An ɗaura auren? A'a za a ne ɗaura. Za a ɗaura. To me yasa shi ba ki san shi? Ba abin da yasa haka kawai ne ba ni san shi. Waye zai miki auren dole? Naki ko babanki? Mahaifina. Mahaifinki? Amma ke gaya mai cewa ba ki san shi? Ke gaya mai ki san shi? Yawon kai da shi? Ƙarshen ta cewa ai ko mutuwa zan yi sai an yi shi. Ko mutuwa za ki yi sai an yi auren? Mutuwa ɗaya zan yi, abba za a yi auren. Na'am. To yanzu ga ki, ya an kai kira gudu da ce ki zo nan? Da na ci labarin za a ɗaura auren. Na'am. Shi ya sami yanke hukuncin in. Na'am, to ya an kai kira gudu? Ba wanda ya san sanda na baro gida. Ba mu labari. Ranar narwa na baro gida. Na'am. Da rana. Na ɗauki kuɗin mahaifiya ta. Ki ɗaga muryarki. Sai na biyo hanya zan shiga mota. To da na biyo hanya zan shiga mota ina kuka, wata waiwar Allah ta bani. Ta ce mini kwa kuka, ni ce auren dole za a yi. Ki kallo mu. Ta ce ina to za ni ce auren dole za a manzan. Ta ce ina zan je, ni ce zan je wani wuri. Ta ce ina, ni ce inda yan uwanmu. Sai ta ce man na san wurin, ni ce a'a.
ta ce da yanzu ta yi har hankali ya kwanta. A ina aka yi gawo? Can cikin garin Na'am. amma kusa da rajin abin kamar za a hanyar shinkafi. An kai abu. Na'am. Sai na je gari ta ne kwana 2 ga hannunta. Ranar Juma'a sai na gudu na yi shinkafi. Ba tare ta sani ba? Don mi abu ta gaya wani zaki gudu ba? Don ina gudun gata hana ni. Kuma ni ina tunanin bidar da aka yi ta za a iya kaiwa inda wurin. Yasa sai na gudu na koma shinkafi. Daga can shinkafi sai na hango ta kusa. Ne yake hukuncin in zo nan. In ma na gana kamar za a gane ni to zan koma wani. Yanzu da kika zo nan cikin garin wasu. Ina kika sauka? A tasha. Na'am. An ka aji. Ban san inda za na ba. Na dai wani wuri amma ban san inda nake ba. Ina kuka ban san gidan yan uwan na ba. Na'am, ki daga muryarki. Ina jin ki. Aisha ta yi. Duk ya shigo. Ni zanna wani wuri ina wannan kukan sai ga wasu mutane ban san su ba. Suka zo suka ce ina zani ni kyale su. Suna kokarin su riko ni tashi na gugo da gudu. Na ma so da waya sanin yadda ita. Da kuɗi. Sai ga wa'yan baiwa Ali. Ita ta tafi da ni gidanta. Sai wata bai Allah ta ɗauke ta da ke gidansu. Na'am. To yanzu me yunkurinki idan aka ce tilas sai an miki auren dole? Idan aka ma auren. Ta da kanki. Ko in kashe shi ko kuma ya kashe ni. Idan aka ma auren. Ko in kashe auren ko kuma shi in kashe shi. Sai ne yake hukuncin bari in ce riki. Saboda idan mutum ya kashe mutum na san hukuncin haka ba daidai ba ne shi ya sami ce bari in ce. To yanzu me yake bukata a miki wannan ofis ya miki? Kawai a taimaka ma a hana auren. A hana a yi auren. Allah ya sauka. A gabatar mana da cikakken sunan ki daga muryarki. Sunana Adiza Yakubu kuma coordinator ta Rehaso ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara? A jihar Zamfara. To malama Khadijatu shekarun ki nawa? Shekaru na 37 zuwa da 8. To malama Khadijatu ga wannan ya hauke da wannan yaran da ya takeici. Gaskiya na fita cikin gari ne ran Friday. Ya kuke da wannan yaren yanzu? Gaskiya ban san ta ba. To ga ta yanzu ke kawo ta a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa da ke rashin jihar Zamfara. Baki san ta ba ya aka ke kawo ta nan? Na fita unguwa ne ta wurin unguwar Gwaza. Ta bayan nan na je wurin wata friends ina sai ma na samu ba ta da. Shine na ga irin ta a saƙo haka ta dunkule tana kuka haka. So na yi tunanin 'yan unguwar ce maybe ko wani abu ya bata mata rai sai na raba na wuce. To ina dawowa ne sai na ji wasu suna magana wani na cewa shi fa ya daɗe ganin ta gurin kin gani ya kai kamar ta ɓace ne. So bayan na dawo kuma sai na samu wasu maza irin haka gefenta suna ta tambayar ta da sauransu daga sai na gane yarinyar na cikin matsala. Sai kawai na sa hannu na rika ta na taso da ita. Nan gurin mazan wurin suke wai kin santa ne na ce wannan ba hurumin ku bane. Sai na jawo yarinyar duk da dai ba ta cikin hayyacinta gaskiya. Sai na samu na fef na shigo da ita na taho da ita sai na yi amfani da cewa tun da ni ma ina cikin kungiya mai kare mai taimakon 'yan uwa waɗanda suke cikin wata damuwa haka sai na yi amfani da wannan damat sai na zo da ita gurina da na zo da ita na ba ta abinci duk da dai ba ta ci ba irin haka amma dai ta ɗan samu natsuwa na ba ta abinci ta ci bayan ta natsu ne duk da dai tana cikin fargaba ta yi na ba ta ruwa ta yi wanka na ce daga ina take ta ce bata sani ba ina zaki bata sani ba sai na batta
sai da naga ta nasu ta kwana ta nasu sai nake ce mata baiwa Allah daga me sunan ki ma sai take ce man sunan ta Khadija daga ina kike sai take ce man daga Jangeru ashe sunan ku guda sai take ce man daga Jangeru sai na ce to ke ta farata kin taba zuwa Gusau sai ta ce bata taba zuwa Gusau ba sai na ce me ya faru sai take cewa ai gidansu za a mata auren dole ne sai na ce to wurin babu wanda zai taimaka a fasa yi maki auren sai take cewa wallahi babu shi dan babanta ya ce in ta mutu dai abba za a yi auren ba amma duk abin da za ta yi za a auren da ita nan ta faɗa min har ta yi yunkuri dan ita har gishirin lalle ta sha dan ɗaya ta mutu bata mutu ba sai na ce subhanallahi to irin na wurin sai na ce to yanzu ya za a yi in kira babanki sai ta nuna tsoro cewa to ita dai wallahi sai dai daga nan ta ƙara gaba sai na ce to baba ka za a kira babanki ba amma ni zan yi kokari in je in haɗa ki da hukumar da za ta ɓatan maki yancinki insha Allah za su maki tsayi kuma dokokiya ta mahaifinki da sauransu za a nuna mashi illa abu kuma insha Allah in dai mun je wannan kungiya ba za a maki shi ba shine muka yi kokari na ce to bari in kawo ta human right saboda na san su ne uwayenmu kuma su ne insha Allah za su mata tsayi su taimaka mata ko menene insha Allah zai zo da sauki bayan kin kawo ta a wannan ofis shin ya aka tare ki kuma wani irin maganu kika samu a wannan ofishin musamman dangane da wannan kizi ke kawo da ina kama shi ne na farko gare ki duk da dai mun kawo ziyara wannan kungiya kuma mun haɗa masu mu ma muna da daidai gwargwado muna dan shiga sako da lungu abubuwa idan sun faru dai muna dan yi to dama wannan lokacin sun ba mu nambobin wayar su cewa ko mun samu wani kes wanda muka ganin ya fi karfin mu za su iya taimaka mana kuma za mu iya kawo masu kes din to alhamdulillah kuma da na zo alhamdulillah na ga karramawa kuma alhamdulillah sai ma na zama kamar yan gida kuma an anshe ni hannu biyu sannan kuma gaskiya na ji daɗi sosai daga members har ciyaman aka anshi magana hannu biyu alhamdulillah gaskiya na ji daɗi sosai a yanzu wani fata yake game da wannan yarinya ko in ce game da kudurinki akan wannan yarinyar na ganin cewa an ceto rayuwarta daga tunaninta da kuma halin za ta iya fada idan tunaninta ya taba da gaskiya to gaskiya abu ɗaya ne nake bukata ƙungiyar human rights yi a samu idan an nemi mahaifinta ya zo a nuna mashi illat abin da yake son ya aikata don yarinyar gaskiya tana cikin wani tashin hankali tunda wata nuna cewa ita idan ma na ce zan kira babanta a bashi hankuri ba yadda zai ba to za ta kara gaba kuma ko da an mai da ita can garin hannunsu ya ce zai yi yunkurin wata wani abu to wallahi za ta gudu ko ta kashe angon ko ta kashe kanta to kaga abu bai yi daɗi ba amma insha Allahu na san tunda mun zo gida insha Allahu za a yi tsaye kuma insha Allahu na san ko menene zai zo da sauki Allah ya samu dace to amin ya rabbi kai da gabatar mana da cikakken sunan sunana Kwamar Salisu Umar wanda mutanen Zamfara suka sani da ɗan Sulaiman Stadium yau kuma shugaban kungiyar kare haƙƙin adam ta ƙasar rashin jihar Zamfara kungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara a mai girma ce ga wannan karamar yarinya wacce aka kawo muku a wacce wata memba daga cikin wata kungiya ta Rehason ta kawo muku cewa ta gudu da warga wani ƙauyen Shinkafi inda ta nufo Gusau daga niyyar cewa za ta ma daga Gusau za ta wuce Gusau ma ta inda wa iyazu billahi ba a san inda za ta tsaya ba ko ma za ta iya kashe kanta wanda hakan ya yi dalilin cewa wannan mata ta doke ta kai ta gidanta ta mata wanka ta bata abinci ta ci kuma ta kawo ta a hannunku ganin cewa ku ne za ku iya zama mata uwa kuma ku ne za ku iya zama mata uwa kusan ina jan hankalin mutanen jihar Zamfara musamman zon din Kaura na Moda Shinkahi Zurmi Bindin Magaji kusan mun hoye samu waɗannan matsaloli wannan zon din idan ba ka manta ba kusan duniya ta ɗauki matsalar wata yarinyar ta hito daga Bindin Magaji wadda ake ce mai Kilima daga Gabaki matsalar ta ɗauki hankalin mutanen duniya gabaki ɗaya an daɗe ana kaiwa ranar wannan matsala so tun daga wannan lokaci mun samu matsala ta wannan zon ɗin kusan ta yi 30 ko ta yi 40 so bisa ga haka muna kira ga mutanen zon ɗin Kaura na Moda Shinkafi Zurmi Bindin Magaji su ƙara sa jin tsoron Allah sani ɗaya da Allah ya ba mu wato kiwo ne Allah ya ba mu kamar yadda an kasan Allah ya ba mu kiwon dabbobi kuma sai Allah ya tambayi mu abin da ya ba mu kiwo
Allah da kai ne da ya halicce mu ya yi muna rayuwa yana iya kama mu ya kashe lokaci guda ko ya sauka muna duk irin azabar da ya gaso sauka muna lokaci guda. Shi kare ya ce la yukallifu Allah nafsan illa wusaha. Allah bai kallafa mu rayuwa abin da ba ta iya bace sai ta yi, tun daga wajen ibada. Sallah ma da Allah ya ce mai kwara biyar ga kowace safiya, idan kana jin kasala lalura za ta hana ka yin sallah tsaye ka duka kana to ka yi zaune ko gincir ko kwanci. So azumin ma da ya ce mu yi na kwana 30, idan za ka yi ta haya sai ya ce ka aji azumi in kana jin wahala ko kuma kana ganin zai wanda kai in ka dawo ka ranka. So akwai sauke-sauke da Allah ya kama ɗan adam da Allah ya halitta, balle ɗiya da iyaye sun ka haifa Allah ya ba su, ba su ka ba kansu ba. So uwaye suna da turjiya cewa idan ka ce za ka zaɓa ma ɗaya ka mijin aure ta ce ba za ta so ba, sai ka kai ka turjiya ka ce dole sai a yi wannan kuskure ne. Wannan ba daidai ba ne, wannan cin amana ne, wannan zalunci ne, ba cin amana kowa, cin amana kanka. Yare da kaiwa sama da shekara ko in ce kwana ɗai ta kwashe wajen shekara 15 ko 16 ko 17 ko 18, inda nan ne kake so haka ta zama abokiyar shawara, sai ka ce nan za ka yi mata kama karya. Ya baka tsaya ka ba mutum horarwa ba da tarbiyya tun daga farko har zuwa nan lokaci sai ka nasta za ka ce ka kalla shi. Yana gana akwai kuskure. Wannan yarinya ga ta dai ko ganta ya ga ta girma, kuma ta isa bin duniya, kuma ta isa bin maza, kuma ta isa bariki, ta isa namiji ya sadu da ita ga yanzu. Yau ta baro wannan ƙauye Jangeru ina gano ci karamin hukumar ce gini mara shinkafi ko da karamin hukumar likita shinkafi, wani ƙauye Jangeru. Tun daga Jangeru ta zo Gusau, kuma ta zo Gusan ta sauka ta koma can ta yi zaune. Akwai wani abu ta yi wanda kamar pretending, ai tana da wayo, ta san komi, kuma ta san namiji na son mace, kuma ta san namiji ya gama ce irin ta zai hankalin shi da koma wajen, sai ta koma can inda gehen gungun maza sai ta dunkule tana kuka. Ta san end of the day sai namiji ya je wajen, sai namiji ya yi mata magana. Kuma mahiyancin mazan mu na yanzu wanda duk ya ga irin wa galubce ta yara irin haka tana kuka, ta baro garin su ba ta da za ta yi ce ta hoga wurin zama. Amma da yake Allah mai sha'u ne sai ya kama ce irin ta gawa mazan, amma sai mutum gito ta gani ko mace mai hankali wadda yake tana cikin wani organization a jihar Zamfara, sai ta yi umarni da experience da take da shi da kuma trend da samu cikin organization din, sai ta zo. Ka san mutum bai shiga organization bai samu training ba, ko da ko na kwana 2 ne, sai ta gane cewa akwai matsala, sai ta je wajenta kuma ta tambaye ta cikin hikima. Har mazan suna magana laya ta ce a ba abin da ya sha mu kai, ai ciwon mace da ma na mace ne. Ta yi magana da har ta fahimce ta, har ta kai ta gidanta, har ta kasa cin abinci tana jin tsoro, har ta yi kokari ta kawo ta nan. Kaga ta yi kokari. Yau da namiji ne ya ɗauke ta, za a samu haka ba? Za a samu haka ba. Kokari zai ya samu inda zai dan aje ta ya kwanta mata hankalinta, daga 1 sai 2 sai 3 sai 4 sai bai, kaga matsala ta shiga. Bisa ga haka ina kira ga uwayen yara su sani Allah zai tambaye mu bisa da duk abin da an ka ba mu kiwo, kuma bai kwana bai an gaje, Allah zai hukunci da hisabi kuma da gaskiya. So mu ji tsoron tusa sama ɗaya wata aƙida da ba ita ba. Idan ɗaya ka ta girma ta mallakace ga miji ce ba ta so, kawo wani sai mi. Amma wannan matsala ce take kai matanmu ga yawon karuwanci, su tashi su ne Lagos, su ne Tafa, su ne Abuja, su ne Kaduna. Zamfara ɗan ƙaramin gari ne yanzu. So bisa ga haka muna kira ga uwayen yara su dawo mu haɗa hannu da su, mu wayar da kawunan juna. Duk da muna nan muna yi babu dare ba rana, ta ɓangaren media, ta ɓangaren rediyo, kusan kullum muna ta wayar da kanun mutane, muna jan hankalin mutane. Kuma ina so mutane jihar Zamfara su sani dukkan wata ɗaya da ta faɗo nan kan auren dole, suna wannan aure babu shi, don ba za mu yadda ba. Ba za mu yi ɗayan mutane ba, ko ɗayanmu ba ɗayan ku za mu ce ba, ɗayanmu ta shiga bariki ta zama ɗan duniya bai yi ba. Duk ko irin jidalin da za mu yi da mutane don yare mutum ɗan mutum ta zo nan wannan ofis ɗin, wallahi ba za mu yi da auren dole ba. Za mu yi tsaye mu kai ruwa ran ta kowace hanya, mu kare ƴancin ka, mu kare ƴancin ta, mu kare ƴancin society. Wanda yare ta shiga bariki ai ta shi kenan harka ta lalace, kaga an rasa ta, kai ka rasa wani ya rasa, in ta dawo baya ma sai ta zama gidan matsala. So kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 32 49 4755
ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum. Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole a Kambari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji ni.